'Yan inna Hausa TV, ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun dora. Mun gode. Masu kallo ga mu a shirin daga titi. A titi? Tare da Isa Zanna Isa. Ka kalli masu kallon mu, ka gaya musu menene kawalwalniya. Kawalwalniya dai kamar yadda nake je a wata waka ana cewa kawalwalniyar soyayya. To kenan kamar rudin da soyayya take saka mutum a cikinsa. A ba malami. Shi ne kawalwalniya. Shi zan ce kawalwalniya kai. Idan aka ce kawalwalniya a Hausa me ake nufi? Murmushi. Menene? Murmushi. Shi ne kawalwalniya. Kawalwalniya misali za mu iya ɗaukanta kamar mutum yana so zai faɗa abu. Bashi! Kamar shi! Akwai ƙarin bayani da nake so na ji a bakinsa. To amma sakamakon wani abun da yake tunanin idan zai faɗa zai biyo baya to sai ya cewa bara ya kawalwalniya ya bari zuwa wani lokacin sai ya faɗa haka. Ni dai abin da dai nake tunani. Ne kawalwalniya. Wannan shi ne kawalwalniya. Imanu shi. Kawalwalniya kamar haka abu da yake wulwulawa kawalwalniya ya wulwula dai haka shine kawalwalniya. Kawalwalniya? Kawalweniya shi ma dai kamar dai abu ne ba za ka faɗe shi direct ba sai ka ɗan yi ɗan kalan kuwa haka amma dai za a fahimci me kake nufi dai ka ɗan wani kalan Kamar dai a waske in ana sa. yawwa shine yanzu kamar a zamanance ake cewa ya waske Kawalwalniya da ake amfani da ita. wa shine kawalweniya. Kawalwalniya ai mu da yake kasan yan social studies ne idan an ce mana kawalwalniya ba lallai ne mu fahimci abin da ake nufi ba saboda muna under social studies student. Allah da iko yake. Kawalwalniya wani abu ne wanda idan kana tafiya akan titi za ka gano shi daga nesa kamar ruwa idan kuma kai matsa gaba za ka ga babu shine kawalwalniya. Wai abin da kake faɗa gaskiya ne? Na tabbata. Salamu alaikum. Amma alaikum salam.